Ga jerin masarautu 10 mafiya tsufa a arewacin Najeriya baki ɗaya. A lamba na 10 muna da masarautar Gwandu. Wannan masarautar fa tana a jihar Kebbi. An kafa wannan masarautar tun a ƙarni na 18. Wannan masarautar tana arewa maso yamma. A lamba na 9 kuwa muna da masarautar Hadejiya. Wannan masarautar fa tana a jihar Jigawa. An kafa wannan masarautar tun a ƙarni na 16. Wannan masarautar fa tana arewa maso gabas. A lamba na 8 muna da masarautar Kebbi. Wannan masarautar fa tana a jihar Kebbi. An kafa wannan masarautar a ƙarni na 15. Wannan masarautar tana arewa maso yamma. A lamba na 7 muna da masarautar Nupe a Bidda. Wannan masarautar tana a jihar Neja. An kafa ta tun a ƙarni na 13. Wannan masarautar tana yankin tsakiyar Najeriya. A lamba na 6 kuwa muna da masarautar Daura. Wannan masarautar fa tana a jihar Katsina. An kafa wannan masarautar tun a ƙarni na 9 zuwa ƙarni na 10. Wannan masarautar tana arewa maso yamma. Kana a lamba na 5 muna da masarautar Kano a jihar Kano. An kafa wannan masarautar a ƙarni na 10 zuwa ƙarni na 11. Tana a tsakiyar arewacin Najeriya. A lamba na 4 kuwa muna da masarautar Katsina a jihar ta Katsina. An kafa wannan masarautar tun a ƙarni na 12. Wannan masarautar fa inda aka samu tana arewa maso yamma. A lamba na 3 kuwa muna da masarautar Gobir. Wannan masarautar fa tana a Sokoto Katsina. An kafa wannan masarautar tun a ƙarni na 11 zuwa ƙarni na 12. Tana a yankin arewa maso yamma kusa da ƙasar Nijar. A lamba na 2 kuwa muna da masarautar Zazzau. Wannan masarautar tana a Zaria a jihar Kaduna. An kafa wannan masarautar tun a ƙarni na 11 zuwa ƙarni na 12. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 masarauta mafi tsufa a arewacin Najeriya baki ɗaya ita ce masarautar Kanin Borno a jihar Borno. An kafa wannan masarautar a ƙarni na 9. Tana daga cikin tsofaffin masarautu masu ƙarfi a Afirka ta Yamma.